na buga tambara an goda maryana na bar ciki abun takurani na zo na bayyana an ga zuwaira dan alali ne man ka jinjina Muhammad Sabi ko ka zama bango na jingina muna farin cikin biki kira man na kabir na muna kan ba a bikin na yau da ku zan saka dan ba jiya kuskuren da na yau na yi tuba sannan ku gane ni ban yi fushi ba na farin ciki ba za a yi kuka ba kabir kan ba bai tsara da ragowa ya shuka kai shi za ya yi girba kai ga Ibrahim ba gudu ki gudu nan shi da naki ya mai fasa dutsen nan ba mai ja maka kafu gaban haka nan ta zama zaki sarkin dajin nan sai masana masana shaida wannan ni na san haka tun haduwar ran nan Ibrahim ba gudu na biyo hanyar gudu ta ya rike da na hau tudu da akwai shi da zuhudu faru kukuru gai da mazan fama ka girma ka kwara karyar masu bidar gulma faru taki ga tambayi noma mai kyauta da hagunsa kamar dama Allah dai ya taya maka ita da dama ka ɗaukaka yi hijira izuwa maka mai jama zai bar maka gani gaban ka na shagalin aure wani rabbal faru kujega wanda shi da yake hada zuga da shi baye mana burga dole in doka masa ganga makiyinsa ya gambi ya ruga ya tsaya masa ka masa dubga rijiya da ruwa ga goga auren Sabi'u Takura na zo fatan sati la zai tozo Sabi'u lallai ya cika barzo mai hakuri ne gashi da kwazo auren soyayya aka dau